idza ataita ila salati fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlak alladhi tusalli liwajhihi. Idan ka miƙe zuwa ga sallah, mai ahlari yace ka tattaba zuciyarka daga dukkan wani tunani ya koma ga Allah. Washtagil bi muraqabati mawlak, ka shagaltu da ganawa da Allah majibincinka. Wato idan mutum ya kabbata sallah kar ya tunanin komai sai Allah madaukaki. Yasa malamai suke cewa a lokacin da mutum zai kabbata kabbara harama, idan ya daga hannunsa, wato ya dago duniya ne a bayan tafin hannunsa, ya daga ta sai jefa ta bayansa, wato sai ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma, babu wanda zai shagaltu da shi, babu wanda zai yi tunaninsa da sakamakon face Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mafi girma fiye da komai, fiye da kuma kowa.